Masu kallon sauraron mu barkamu da sake saduwa da ku a wannan rana da muke tattauna ta musamman da masana harkokin wasanni masu ruwa da tsaki akan harkokin wasanni da su hada da ƴan wasa masu horarwa masu kungiya da kuma dukkanin wanda yake da ruwa da tsaki a cikin tattauna ta musamman da muka yi daga Jigos online kuma da kuke gani yau muna tare da wato mai horar da kungiyar wasan kwallon kafa ta Sumaila Strikers Umar Muhammad Usman da kusari da coach Arere mai horar da kungiyar kwallon kafa da ya lashe kyauta shekara ta 2023 ta kungiyar marubuta labarin wasanni na kasar reshen jihar Kano da Skibawa mai horarwa da ya fice wajen horar da ƴan wasa daga Tushe wato grassroots coach kenan za mu tattauna da shi mu je da ya kalli wannan kyauta da kuma irin kalubalen da ke gabansa na horar da ƴan wasa a jihar Kano a ci gaba da kasancewa da Jigos online to barkamu da dawowa coach barka da shigowa cikin shirin Jigos online barka dai coach kala shi kyauta ta Sports Writers Association of Nigeria ta jihar Kano wato reshen jihar Kano ya ka samu kanka to alhamdulillahi babu abinda zan ce wa Allah sai godiya wannan babbar girmamawa da Allah imin a cikin wannan aiki nawa na koyar da wasan kwallon kafa duba da abun da na kalla shine wanda ba ni kadai bane a kwariyar cikin garin Kano ko a jihar Kano gaba daya Allah ya yi mun wannan gagarumin karamci ko suka taba sarai ban taba sarai ba ko da wasa ko da kadan ko da tunani amma kullun ina kallon me darajar aikin koyar da wasan kwallon kafa da girman sa shine abin da yake ƙara mun kaini na dagewa da mai da hankali yayin da na shiga cikin fili zan koyar da wasan kwallon kafa. Coach lokacin da aka bada sunanka cewa ka zama fitaccen mai horarwa wanda ke koyarwa daga Tushe wanda kungiyar marubuta labarin wasanni ta jihar Kano ta zabe ka ya ka ji? Gaskiya alhamdulillahi alhamdulillahi dan sai da ne lafula ma raka'a biyu na gode wa Allah bisa wannan abu da Ubangiji izaban ba dan na fi kowa ba Allah shi ibarwa kansa sani a gare ni da izaban imin wannan tagomashi da mamaki coach kamar abubuwan da ake duba shine waɗanda suka yi karatu na harkar koci wato koyarwa kenan sun fi zama a cikin birni kai an kalli wani abu watakila daga ciki cewa ka tashi daga birni sama da kilomita 80 ka koma ƙauye karkara domin koyarwa me ya ja hankalinka to gaskiya abin da ya ja hankalina na farko na kalli na gaba da ni kamar yanzu in aka ɗauko coach Abdi mai kaba ya ji Bauchi aiki ya je Plateau ya je Enugu ya je Emba ya je Akwa United DI in aka dawo aka dauko Usman Abdullah yayi a Katsina yayi a Wiki Tourist yayi a Emba in aka dauko Rabi Itata shima haka dan yanzu still aka iya kebbi ya je Jiga Golden Star ma a promoting ya da su to iri-irin su na kalli irin wa'annan magabatan nawa kullun ina kalle su ina koyi da su wannan abin shi ike haska min cewa ni ma ya kamata in yi hoɓɓasa akan cewa na bar ƙwariyar cikin garin Kano ko jihar gaba ɗaya yau ko gobe ko jibi ne koyi da wa'annan magabatan nawa mu kalli
yadda harkar kocin take wato koyarwa kaje kai karatu naje na yi karatu a wace makaranta National Institute for Sport Abuja wato cibiyar da take horar da masu koyar da harkokin wasanni da wasanni ta Abuja kenan haka yake to batun register da kungiyar masu horar da wasan kwallon kafa jihar Kano ba eh na yi kai dan su ne ni dan su ne me ji hankalin ka abinda ija can karatun da kuma shiga ita wannan kungiyar gaskiya abinda ija hankali na kullun Allah ya ji kan dan Lami Usman Akawu dan bana mantawa shi ibiyo ne har gida har unguwar mu ma'ana yazo yake ta mun fada lalle lalle sai na shiga kungiyar koyar da wasan kwallon kafa tun ana yi a School of Hygiene ya nuna mun wannan kuma cikin yaddar Allah nabi aka dawo har Allah yi mishi rasuwa Sharif Ibrahim Godabe Minta shi ma izo ya karba ya dora ya ci gaba da ba mu ilimi to gaskiya wannan ya ja hankali na sosai kwarai da gaske gurin meda hankali akan zuwa daukar ilimi a wannan kungiya ta mu ta masu horarwa ta jihar Kano wani abu da zai iya zama sabo shine a kauye kake koyarwa ka taba tunanin ka ɗebi yan binni domin ka kai abin da ake ce ma ƙarin ƙarfi ko kuwa ya kai gaskiya ban taba tunani ba dan abin da yake ba su mamaki na farko ma da naje zan koyar da su sun umarci da na ɗebo yaran mu na cikin gari ni na dinga gaya musu official din nake cewa kuna da yara za su iya nace eh za su iya aini ne mai koyarwar cikin yaddar Allah in kuka bani wata daya baiwa kowane yaro a cikin su za ta fito za a yi mamaki kuma in Allah ya yarda sai an samu wanda za su ci abinci da wannan kwallon kafar kuma haka aka yi eh haka aka yi dan a yanzu haka da akwai yaran mu kwaya biyu da akwai Halifa Hayatu dan shi izo yayin negotiation da mu ma akan yaran haka still yanzu ma suna Abuja suna daukar horo ya kaji coach da ka samu irin wannan damammaki gaskiya naji dadi na gode wa Allah duba da anan kwariya cikin birnin jihar Kano kamar in ka dauko kungiyar da nayi ta FC sheshe na deployment din players da yawa wanda ka samu wa ƴan wasa ci gaba gaskiya na samar musu saboda duba da mu a kalli babban kungiyar nan ta mu ta Kano Pillars at least ina da yaran da ni na horar da su a kungiyar kwallon kafa ta FC sheshe sun kai 6 ko 7 wanda suna nan suna bugawa a yanzu banda waɗanda suka fita wajen ƙasar nan ta mu suke buga wasan kwallon kafa mu kalli kalubalen barin jihar Kano saboda kai dan kwaliyar jihar Kano ne dan kwaliyar binni ne ya kalubalen zuwa a zauna a wani gari wanda yake kauye ne a gare ka da kuma yadda kake kallon sauran masu horarwa kalubalen koda anan cikin garin Kano ne duk muna samun irin wannan kalubalen to amma cikin yaddar Allah duk lokacin da ka zo kake yi wa yara bayani da magoya baya kana wayan musu da kan akan harkar wasan kwallon kafar yadda za su mai da hankali su riga su yi to za su riga su yi gaskiya wajen wayar da su yadda wasan yake gaskiya na sami nasara abinda iban nasara kenan ma a cikin garin Sumaila yanzu gashi ka samu wannan kyauta da ita kungiyar marubutan labarin wasanni ta zabe ka a matsayin wato wanda yake koyar da yake ba da gudunmuwa musamman daga tushe abin gasar kokin wasanni ya ka kallo wannan kyauta wannan gagarumar kyauta kyauta ce wacce gaskiya ba za ta musaltu a guri na ba saboda ina ganin wannan kyauta da aka yi min
wanda aka zaban gwarzon coach na gira surut coach na 2023 na jahar Kano to girman wannan kyauta a guri na tafi girman da alade goren dutse ya tasirin ta yake a rayuwa gaskiya wannan kyauta ita take nuna coach me zai iya yi yau me zai iya yi gobe ko me ma yake yi shine gaba dai abin da wannan kyauta take nuna dan in dai baka yi wayannan wannan kungiya ta Swan ta kasarishin jahar Kano marubuta labarin wasanni duk da suka yi kira na suka ban wannan kyauta ɗan cikin wasan kwallon kafa ne mutane ne wayanda suke da ilimi akan harkar wasan kwallon kafa kuma mutane ne wayanda suke bin harkar wasan kwallon kafa tun daga tushe har zuwa sama saboda a gabana sun karrama coach Abdi Mai Kaba to ina kira ga ƴan uwana coaches mu yara har manyan kalubale ne a gare mu mu dada dagewa gurin koyar da yaran nan wasan kwallon kafa sannan kuma mu ci gaba da hakuri muna addu'o'i akai ubangiji Allah ya taimake mu ya taimaki garin mu ya taimaki yaran mu ya taimaki kasar mu ma gabaki daya da ƙarshe mene ne sakonka ga dimbin masoya da magoya baya waɗanda suka je suka shaida lokacin da aka baka wannan kyauta to sako na na musamman kuma karamar hukumar Sumaila gaskiya ne gaskiya karamar hukumar Sumaila a yanzu sun daukan da da cikakken da ma a garin Sumaila gaskiya an dauke ni kuma kauna a Sumaila gabar da yamma kudu da arewa ba irin wacce ba a nuna mun dan haka ni godiya ta a gurin mutanen Sumaila ba za ta misaltu ba saboda godiyar ta fi girman jahar Kano gaba daya duba da yadda suka karrama ni da biyaran da suke Sumaila da manyan da suke Sumaila wallahi kama har da iyayensu kansu yaran maza da mata yadda suke nuna min kauna wannan abu ba zan taba mancewa da shi ba kuma ba zan duk inda na riga na shiga lungu da sako ba zan taba mancewa da garin Sumaila da al'ummar da take Sumaila ba duba da abin da suka yi min a rayuwa ko suke kan yi min ma a rayuwa sannan kuma ina dada godewa Dr. Sharu Rabi Inuwa ahalan ba zan taba mantawa da shi ba a rayuwata saboda shi ifare min kaini gurin karfafa gwiwa na wajen koyar da wasan kwallon kafa yadda i dauke ni ko in ce i dauke mu i kai mu makarantar koyar wasan kwallon koyar da wasan kwallon kafa a Abuja NIS kenan gaskiya abin ayaba masa ne kuma abin ai masa addu'a ne ubangiji Allah ya kara taimakonsa Allah ya kara shiga al'amuransa sannan kuma da akwai chairman dina Allami Usman Akawo Allah ya masa rasuwa ubangiji Allah ya gafarta mishi duba da yadda imin gata imin sutura a wannan harka ta mu ta koyar da wasan kwallon kafa ba zan taba mantawa da shi ba Allah ya gafarta masa sannan na uku da akwai Sharif Ibrahim Gwadabe Minta chairman din mu na yanzu yadda yake dawainiya da mu gurin ba mu ilimi dan ko biyan sa muke ba za mu iya biyan sa ba wallahi yadda yake jajircewa wajen ba mu ilimi gaskiya wannan ilimi da na samu a wannan kungiya tawa wallahi ita ta kawo ni ga wannan gaci na wannan kyauta da kungiyar ƴan jaridu na kasarishin jahar Kano suka riga suka yi mu to ina godewa Allah ina gode masa ina dada godewa Dr. Sharu Rabi Inuwa ahalan duba da tallafar rayuwata da i akan harkar wasan kwallon kafan nan da
na dauke shi sana'a ta ci. Kocin mu dai kware da gaske da ka ba mu lokaci muka tattauna da ku. Ma saurare duka yadda muka tattauna kenan da Umar Muhammad Usman mai horar kungiyar wasan kwallon kafa da Sumaila Strikers wanda ya lashe kyautar wanda ya fi hazaka a wajen bunƙasa cigaban wasan kwallon kafa na daga Tushe ta kungiyar marubuta labarin wasanni ta ƙasa reshen jihar Kano. A cigaba da kasancewa da Jagos Online domin ganin makamantan shirye-shirye irin waɗannan. Muna godiya kwarai da gaske. Sai kun sake jin mu.